Barkanku da kallon tashar mu ta koyi da kanka a wannan lokaci. A yau zan koya muku yadda ake yin saƙa amma fa ba da kwarashi ba, da ɗan yatsa. Ita wannan saƙa da ɗan yatsa ake yi saboda haka ko da a ce mutum ba shi da kwarashi, wannan ba zai hana shi ya yi saƙa ba. Za a iya yin abubuwa kala daban-daban da irin wannan saƙa. Hannunka kawai kake buƙata da zare. Kamar yadda kuke gani mun yi amfani da wannan zare launin ruwan ƙasa kuma yana da kauri sosai kamar igiya. To gashi nan dai abin da na haɗa kuma a raina ya yi kyau sosai, sai dai na ɗan huda ba kamar idan an yi amfani da karashi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna muku yadda ake yin wannan saƙa. Da farko za a ɗan yi wannan saƙala kamar da yadda ake idan za a yi amfani da kwarashi. To maimakon sakalowa da kwarashi wannan karan za a sakalo da hannu ne, sannan za a ɗan matse shi saboda kar ya yi girma da yawa, sai kuma da hannun hagu ko kuma da ɗaya hannunka sai ka sakalo zaren kamar yadda kuke gani, tukunna sai a fara saƙa. To za a yi yar sarƙa wadda ita ce matakin saƙa na farko. Matakin wannan saƙa na farko za a ɗan yi 'yar sarƙa tukunna sai a yi saƙar hawan saƙar a samanta. Shi da wannan abu da muka yi kamar ɗan kwali ne haka, za ka iya yafa shi a wuyanka, sannan kuma za ka iya yin shi iya tsawon da ke buƙata. Gashi nan haka za a ci gaba da yi har sai an samu daidai irin tsawon da ake bukata. To gashi ni haka ya ishe ni, haka nake bukata, saboda haka za mu koma baya. Za mu tsallake guda biyu tukuna sai mu fara hawa na biyun a gida na uku kamar yadda kuke gani dai. Dai wannan saƙa sai an sakalo tukunna sai ya zama kamar guda uku ne a jikin yatsan tukunna, sai a sakalo shi gaba ɗaya a fito da shi kamar yadda kuke gani. Sai an sakalo guda ɗaya tukunna sai a ƙara sakalo wani ta ciki tukunna sai a yi saƙar, sai a saƙe su gaba ɗaya. To da farko dai za a ɗan ji ba wai wannan saƙa, amma da an ɗan yi za a saba. To gashi nan hawanmu na farko ya fito kuma ya yi kyau sosai. Haka za a ci gaba da yi, za a yi wannan saƙala guda biyu tukuna sai a fara hawa na biyu. Kamar yadda aka yi hawa na farkon haka shi ma za a yi wannan hawa na biyu. To gashi nan dai ba wani abin a zo a gani bane da wannan saƙar, kuma kamar da kuka gani ba sai idan mutum na da kwarashi ba zai iya yin saƙar da yake so. Shi yasa muka koya muku wannan saƙa. Da fatan kun ji daɗin bidiyon. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi sai ku biyo mu a wannan tasha. Mun gode kuma sai anjima.